azumi wani rukuni ne daga cikin rukunan musulunci guda 5. Abin da yake wajibi ne ga dukkan musulmi mai hankali, balagagge, tsarkakakke, wanda bai yi jinin haila kuma bai yi jinin biki. Azumin nan wani abu ne wanda yake mai tsananin ƙarfi a cikin musulunci. Kaga dai sallah ita ce ake cewa imaduddin man aqadda maha faqad aqama dina, wanda ya tsaye da sallah ya tsaye da addini, wa man hadama ha faqad hadama dina, wanda ya ribje sallah ya ribje addini. Amma an ka bar sallah rama ta kawai za kai. In kana kahuri kana mushriki, in ka komo ka musulunta kai kalmar shahada ka zama musulmi. Amma musulmi in ya karya azumi ɗaya tak da gangam, ba wata larura ba wata mantuwa, to sai ya yi azumi 60 kuma da ɗaya, 60 ka fara ɗaya ƙara'i. Wannan ya nuna ƙarhin wajibcin azumi. Saboda haka maƙiyan musulunci abinda suke fama a hal kullum, ku yi ƙoƙari ku sha azumi ɗaya ko ku ɗauki ɗaya ba ku gaba wata, duk bakin azumin naku ya zama imsaki, kuma kun sha ɗaya ko kun sha biyu, kowane ɗaya a 60 yake, kuma a yi kafara da ɗaya. Kaga kenan in ka sha biyu an biyo ka 120. In kuma ka ɗauka baka gaba wata, duka azumin ka ya zama imsaki. Shi ne yasa kuka gani ba a kula ba da sallar mutum ko azumin shi ko zakkar shi ko haji, sai watan ramadana ya kama sai mutane su rika kirari na ƙarya sun ga wata kuma ƙarya ce, da masu kirarin kuma ƙarya an gani kuma su ce ƙarya ce. To tunda addinin musulunci ya nuna mana menene azumi, yaya ake azumi, yaya ake ɗaukar azumi, to mu koma mana yaya annabi ya ce a yi. Ana ɗaukar azumi, ana ajiye azumi idan shu'abana ya kwan 30 ko ba a gaba wata, ai nan da azumi za a tashi. Idan an ga wata inda ya kamata a ga wata, ko da mutum biyu ne musulmi na kirki ya ce ya ga wata, to a dalilin wannan ganin watan nashi duk bakin kwakwahen gurin sai su ɗau azumi. Tun da hadisi ya nuna annabi ya ce 'yan nesa su yi aiki da ganinsu, ku da kuka gani ku ɗauka, wanda ba su gani ba sun yi nisa da ku, labari ba ya ce musu ba, su ma an sun gani su ɗauka. Ba a tilasta 'yan makka su ɗau azumi da ganin mu ko mu ɗauka da nasu. An gane ko? Saboda nisan gurin. To azumi kenan shine kamewa daga ci ko sha ko kwanan arme da mace a cikin watan ramadana da rana. Azumi mai yin shi bayya ci bayya sha bayya shan hayaki. Wannan shi daga cikin azumi in ka ɗauko tsayuwar wata farilla ce, shaidawa ka ga wata ko an gani farilla ne, mai ganin wata ya zama musulmi farilla ne, kuma musulmin ya zama adali, kan nan a ɗau wata da ganin su biyu